kana ji Allah ya rufa ma asiri ni na sani kana da kuɗin amma ka ki ka bayyana to zan ɗauko ma hanyar da za a ga kana da shi domin ka san ita rufin asiri abu guda uku ne a gani a gidanka da abin da zaka ci da suturarka kai ka san wannan to don haka yanzu ka fito da kuɗi za mu je zan haɗa wani show mai kyau wanda aka shi za mu posting Instagram za mu TikTok za mu YouTube za mu posting duniya za ta san ka amma inda kake bani kunya guri daya idan zaka zaro kuɗi na fi son ga kana tsigiyar rafa kana yage takardar da kana ga kambon ba ka ɗauko su a tagogo na irin 30-20 ba kamar ranar da ka ba su zan haɗa ma 'yan mata duk wadda ta zo gurinka sai ta yi jinjina ba za ta zo a gurinka to don haka ka shirya ba ma nan an jima kaɗan za ka ga yadda za a yi ba matsala ya za a yi yanzu karkada yanzu barin baka na mai da za a sa a ya wuce maka ban wani abu bari ka bani kuɗi to barin baka na mai a sa kafin an jima ga wannan ai duka kuɗin ba su kuɗi ko 20 ko 30 nawa ne wannan ka rike wannan mana to ai yanzu burin gama akwai yarinya guda ɗaya man za ta ci plate ɗin abinci ba zai siya ba to wannan ba sa mai za a yi ba kansu zo mana an ga suka zo ba matsala Alhaji ba na san irin wannan na kuɗin ka ringa ɗauko kuɗi bon ya fi daɗi ba matsala amma kana ciro kuɗi a haka ga babu daɗi ba matsala ai yanzu za a fara harka ba matsala in na zo kawai na fi son ka kana zara bol kana yake rafa ka ringa fito da su amma kana tora kuɗi a gaban ka a ba karka damu zuwa an jima ne wannan a sa mai duk kana bada kuɗi irin sai sun zo din da in suka zo din da mun ba zai gagara ba babu matsala babu wani abu sai sun zo din Allah ai ba wani ma kuɗi bane amma babu wani abu sai sun zo zaka ga yadda zan haɗa shorin zan zo da su Ba matsala. ƴan mata ba matsala sai na ganka ba matsala